Ba dai tashin ki ne daga bacci ba ko? A'a ba kai ba ne. Tun asuba da na tashi ban koma ba. Da kyau. Yau na taki sa'a kenan. Ka farka da ni a cikin zuciyarka. Ni ma ai na taki sa'a da na farka da ke a cikin zuciyarta. Ai ni ce na taki sa'a tunda Allah ya haɗa ni da kai. To a bar shi dukkan mu mun yi sa'a. A'a ka bar shi mu ci gaba. Ba na jayayya da mata musamman ma ke. Na zama da musamman? Haka nake ji a raina. Zan iya cewa idan akwai abin da ya wuce musamman kin kai ko kuma in ce kin ma wuce haka? Ka ji ka daina fasa min kaifa. Kai hakuri, ka daina min irin wannan kallon. Ke da baki kallo na wannan irin kallo ki ga ina miki. Ka gani, yau fa muna da shagali na birthday din Isa. Bari in tashi in ci gaba da gyara. Duk da dai na ji a bakin momi, amma shine baki faɗa min ba? To ai shine na faɗa maka yanzu. A Kaduna ne, kuma insha Allah gobe zan dawo ma. Ai kam da za mu zo Kaduna nan wajen wani birthday amma mama ta ce ba za mu zo ba. Beddan wani ne da za ku je a Kaduna? Na wasu 'yan uwanmu ne. Ai kuwa da mun tafi tare. Wallahi kuwa ai kam da mun tafi tare. To amma tunda mama ta hana to Allah ya kai ka lafiya da daga lafiya. Amin. Amin. Na gode. To ki shirya mu je shopping na birthday din anjima. To Allah ya kawo ka lafiya. To amin dai. Bye bye.